أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukan godiya ta tabbata ga Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da aminci su tabbata ga manzansa kuma shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da alayensa da sahabbansa da mabiyansa akan tafarkin gaskiya. Jama'a, Allah a cikin ikonsa da buwayarsa ya kawo mu wannan rana da muka cika shekara guda a wannan matsayi na magabatanmu. Hakika ba mu da abin da za mu ce sai godiya ga Allah a kullum, tare da inganta rikon amanar da ya bamu ta umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Ya Allah, muna ƙara roƙonka da ka sabunta rahamarka ga magabatanmu, ka yi riko da hannayenmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasashenmu. Jama'a, wannan shekara da Allah ya nuna mana ta zo da al'amura daban-daban. Da yawa daga cikin al'amuran da jarabce da muka gani a wannan shekara sababbi ne. Ƙalubalen tsaro da zaman lafiya, ƙalubalen kiwon lafiya sakamakon bullowar sabuwar annoba ta corona, durkushewar tattalin arziki da kasuwanci, harkar ilimi, siyasar zamantakewar mu a ƙasa da ma duniya baki daya. To amma kamar yadda magabatanmu suke faɗa, a duk lokacin da irin haka ta faru mun aminta Allah shine zamani. Dukkan ƙalubale da zamani ya kawo sai a karɓa, a yi wa Allah godiya, a nemi gafararsa, sannan a fuskance shi da zuciya mai kyau, da addu'ar Allah ya jibanci al'amuranmu ya yi mana jagora, sannan a ci gaba da ayyuka na gari domin shawo kan duk abin da ya jiro mana, kamar yadda Allah mai girma ya yi mana umarni da albishir cikin suratul baqara aya ta 153 zuwa da 57. Duk da wannan akasi, mun samu nasarori wajen gyara zamantakewa tsakanin gwamnati da wannan masarauta, kuma mun samu damar yin ziyarce-ziyarce da ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin masarautar Kano da masarautun arewacin ƙasar nan da ma wasu sassa na ƙasar nan, wanda dama yana ɗaya daga cikin tafarkin da magabatanmu suka rayu a kai. Muna ƙara gode wa Allah bisa ni'imarsa ta inganta aminci, soyayya da biyayya tsakaninmu da dukkan jama'ar da Allah ya ɗora mana amanar al'amuransu a hannunmu. Muna kuma sake nasiha da dukkan jama'a da jin tsoron Allah a kowane lokaci, da riƙon amanar dukkanin musulmi, da bin umarni masana da shugabanni, da kuma kyautata zamantakewa tsakanin al'umma baki daya. A cikin rahamomin da Allah ya mana, har da zama da mahaifiyarmu tare da sauran iyalin mahaifinmu har ya zuwa wannan lokaci. Hakika duk wanda Allah ya wa ni'imar zamani mai tsawo tare da magabata,
to Allah ya yi masa babbar ni'ima. Muna addu'a Allah ya cikan dukkan magabatanmu, ya yi musu rahama kamar yadda suka cikanmu suka yi mana tarbiyya. Allah ya cikan mai babban ɗaki da ta gabata, Allah ya ƙara wa mai babban ɗaki lafiya, ya saka mata da mafificin alhairi tare da sauran iyayenmu da suka rayu. Waɗanda suka koma ga mahaliccinmu kuma muna addu'ar Allah ya sabunta musu rahama, ya saka musu da gidan aljanna. Za mu yi amfani da wannan dama mu sake miƙa godiyarmu zuwa ga 'yan majalisarmu da hakiman masarautar Kano tare da dukkan mataimakanmu na cikin gida da na waje, saboda goyon baya da shawarwari managarta da suke bamu a kullum. Allah ya saka musu da alhairi, ya ci gaba da yi mana jagora. Godiya ta musamman da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin shugabanci na gari da goyon baya da yake bamu tare da dukkan sarakunan wannan jiha tamu mai albarka. A cikin wannan shekara mun yi aiki tare da sassan gwamnati masu yawa da ba za a yi ambato su gaba ɗaya ba, amma muna miƙa godiya ta musamman ga hukumomin tsaro waɗanda kullum suke aiki domin dawwamar da zaman lafiya, da majalisar dokokin jiha da ke bujurowa da dokoki masu inganci, da fannin shari'a, da kuma 'yan uwanmu sarakunan bici da rano da gaya da ƙaraye. Haka kuma muna gode wa limamai da malumanmu bisa gudunmawarsu a wannan tafiya da addu'o'i da suke a koda yaushe. Muna gode wa 'yan kasuwarmu kuma muna nasiha gare su da su zama masu tausaya wa al'umma wajen cinikayya, musamman a wannan lokaci da muke dab da kamawar watan Ramadan mai albarka. Domin sauƙaƙa wa jama'a, mun yanke shawarar ba za mu yi wasu bukukuwa na musamman ba domin cika shekara ɗaya a wannan halifanci, sai dai a yi addu'o'i domin godiya ga Allah mudabbirul amri, wato mai sauya al'amura, mu kuma ƙara godiya a gare shi da neman tubarraki da muwafaka a dukkan al'amuranmu. Jama'a, a cikin watanni da shekaru masu zuwa, idan Allah ya ara mana lokaci, muna fata a ci gaba da aiki domin gudanar da nauyin da Allah ya ɗora mana, sannan kuma muna fatan aiki da sassan gwamnati domin duba yiwuwar buɗe wata kafa da matasanmu za su iya amfani da sababbin fannonin ilimi da kimiyya wajen cimma burinsu na kyakkyawar rayuwa a wajen ilimi, kasuwanci da zamantakewar zamani, wato a turance Technology and Business Hub Incubation Center. Fatanmu shine zaɓar matasa kaɗan mu ga yadda za mu taimaka su cimma burinsu ta amfani da waɗannan hanyoyi na zamani. Idan an samu nasara, sai mu ba da umarni a maimaita al'amuran a dukkan sassan ƙasarmu. Wannan yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muke fatan bijirowa domin taimakawa aikin da gwamnatin jiha da ta tarayya suke yi domin inganta rayuwar matasa. Muna kira ga dukkan jama'a da su ba wa gwamnati dukkan haɗin kai wajen ci gaba da yaƙar annobar nan ta corona a nan jiha da ƙasa baki ɗaya. A cikin 'yan kwanakin nan an nuno mana mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da mataimakinsa suna karɓar allurar rigakafin wannan cuta. Muna kira ga mahukunta da su ci gaba da ƙoƙari don samarwa dukkan al'umma
wannan rigakafi. Su kuma jama'a muna umartar su karɓi wannan rigakafi a duk lokacin da aka samar da ita bisa shawarar masana. Muna kira da babbar murya da jama'a su yi hattara saboda wannan zamani mai cike da ƙalubalen tsaro. Muna addu'ar Allah ya kare mu daga dukkan masu nufin cutar jama'a, amma dole ne jama'a su saka ido kuma sanar da duk bakon abin da suka gani ba su amince ba ga hukumomin tsaro. Ta haka ne za mu tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya ci gaba da kare al'ummarmu da garuruwanmu. Ba za mu kare wannan jawabi ba sai mun sake kira ga jama'a da sake komawa ga Allah, mu haɗa kanmu, mu fahimci cewa dukkaninmu bayansa ne waɗanda za su tsaya a gabansa domin amsa da dukkan abin da muka aikata. Muna kira ga malamanmu da su dukufa wajen haɗa kawunan jama'armu ba farkanta jama'a ba. Ga masu wadata muna kira gare su da su taimakawa marasa ƙarfi a cikinmu. Haka magabatanmu suka ci nasarar rayuwa. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan annoba da muke fuskanta Allah ya mana maganin. Iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da suka gabata Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacin. Idan wa'adin mu yayi Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.